wannan ba zalunci bane? Kuma wannan yaron shi ya kamata a yi tracing a kama ko spell liturgy. Ga sunan suna kashe wanda suka ga dama. Ko jiya na ga wasu mata an sa bidiyon su suna cewa sun kore mu da gari, sun ɗabe mana abinci, sun kashe mana mazaje. Tace ni ma ƴaƴa biyu aka kashe mu, amma su wannan ba za a yi tracing su ba, ba za a iya ba. Kuma idan yau aka zo aka ce za a yi sulhu da su, sai a gansu a fili. Waye nemo su? In dai har za ka iya nemo su a zo a yi sulhu da su, me yasa ba za a ɗauki mataki a kansu ba? Wallahi ba abin da zai sa mutanen nan ai maganin su, wallahi malam sai dai a yaƙe su. Amma sulhu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ina so ne magana akan abu guda biyu. Abu na farko, ya zama wajibi ƙasan nan mu sa ta addu'a, shine gaskiyar magana. Saboda musamman kuma yankin mu na arewa, wanda shine yankin da ake bari a baya, musamman kuma jihar mu ta Kano. Dalili, abubuwa da yawa suna faruwa, kuma dukan suna da alaka da insecurity. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka kuma ban tsoro, yau idan kana son a lalubo ka taɓa darajar gwamnati ko darajar wanda yake cikin gwamnati, amma in dai talaka kake kashewa, to ba ruwan kowa da kai. Kyawun misali, akwai wani yaro Sultan, ina ganin a social media kun gani, ya yi rubutu akan Netanyahu, wani ya ɗauki abin ya haɗa shi da shugaban ƙasa. Nan take yaron nan aka gano gidansu, aka zo aka ɗauke shi, aka je aka kai shi kotu, aka yanke mai hukunci. Har na ɗin suna cewa yana Kebbi. In yayi laifi, laifinsa ya kai a mai haka, ba wani laifi a ciki. In dai yayi laifin kuma laifinsa ya kai, an tabbatar yayi laifin, akwai wani laifi a ciki na an hukunta mai laifi? Amma in bai yi laifi aka masa haka, wannan ba zalunci bane? Kuma wannan yaron shi ya kamata a yi tracing a kama ko spell liturgy. Ga sunan suna kashe wanda suka ga dama. Ko jiya na ga wasu mata an sa bidiyon su suna cewa sun kore mu da gari, sun ɗabe mana abinci, sun kashe mana mazaje. Tace ni ma ƴaƴa biyu aka kashe mu, amma su wannan ba za a yi tracing su ba, ba za a iya ba. Kuma idan yau aka zo aka ce za a yi sulhu da su, sai a gansu a fili. Waye nemo su? In dai har za ka iya nemo su a zo a yi sulhu da su, me yasa ba za a ɗauki mataki a kansu ba? Wallahi ba abin da zai sa mutanen nan ai maganin su, wallahi malam sai dai a yaƙe su. Amma sulhu ƙarya ne, ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane, yaudarar talakawa ne kawai. Kuma hukuncin Allah ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Allah ce ko dai a kakkashe su, ko a tsire su, ko a yanke musu hannun dama da kafa hagu, ko hannun hagu da kafar dama, ko kuma a kore su daga kasar gaba ɗaya su batta. Ina tabbatar ma da yau za su kama ɗan gidan shugaban ƙasa ko ɗan gidan gwamna, Allah sai an gano inda suke, ko ba za su kashe shi ba. Ba za su kashe shi ba. Amma a zo a cewa talakawa ƙarya cewa ana kula da security, ana kula da kaza, ana kula da kaza. Yanzu Allah, security Najeriya ba abun kunya suka yi ba? Ko kasa kamo asalin masu laifi sai ɗan yaro ɗan social media? Wannan abun kunya ne. Ga mutanen da suke kashe rai, kuma constitution ya ba dama su ma a kashe su, amma sai a ringa lallamin su. Kuma harkar security kowa ya dauke ta hanyar samun kuɗi, kowa ya dauke ta hanyar samun kuɗi. To amma ba wani abu ne ya ja mana ba, mu ne mu san kanmu ba, mun kasa mu tsaya akan abu na gaskiya da gaskiya. Da yawan yan arewa ba abin da suka iya a social media sai zage-zage. A'a, ba za ga wani case na ku yaɗa shi
ku ce za ku ɗauki mataki ba ku yi ba za ku yi wannan ba jira kuke wani babban mutum ya kuskure ku zage shi, wani ɗan siyasa ya wata magana ku zage shi, wani malami ya magana ku zage shi. Ko abin da aka iya kenan a arewa zage-zage. Jama'a ku matso ga sauki ya samu, mutane da yawa suna yawan complain akan quality din data da suke siya. Da kasiya za ga ta kare ga kuma masifar tsada. To ku maza ku matso ga sauki na samu muku sabon application din GT Mobile Data wanda aka yi upgrading aka samu sababbin abubuwa fa ya dawo. Bugu da ƙari sun rage farashi sannan suka kawo muku tsarika masu inganci. Manhajar GT Mobile Data ba bakuwar manhaja bace ba, sun dade suna aiki, suna da mabiya bila adadin masu yawa kuma tested and trusted. Yana cewa da surutu zaka iya garzaya manhajar Play Store ko App Store ga yadda masu amfani da wannan manhajar suke bata good review. Ba wai iyaka sauki ne data GT Mobile ba, tana da inganci kuma duk wanda zai amfani da ita zai gaya maka quality ɗinta. Tana da 24 hours customer service da ka samu wata matsala bam kana musu kana su baka ansa, da ku garzaya manhajar Play Store ko App Store maza mai kuke jira ku sauke manhajar GT Mobile Data. Idan kuma ka taɓa rigista ko ka yi amfani da GT Mobile Data a baya, to ka garzaya yanzu ka rigista ka updating ɗin bayananka, ka kafo referral ɗinka ka zo ka saka min a comment section domin wasu ɗauka su yi amfani da shi kai ma ka samu rabanka. Domin idan ba ku manta ba akwai referral bonus duk wanda ka tura link ɗin ka yi downloading wannan manhajar fa kana da commission a ciki. Kada ku bari wani zai riga ku rubuta a comment section ku yi maza ku je ku ɗauka rubuta. Allah samu dace.